wannan ci gaba ne na program ɗinmu da muke yi na class ɗinmu na Python 101. So a yau za mu ga yadda za mu fara rubuta class ɗinmu na farko, kamar yadda muka ga bayaninsa a baya. So za mu ga yadda aka rubuta class naka, ka building naka class ɗin. So za ka fara ne daga kalmar class, ita ce kalmar, sai ka bada suna kamar yanzu house. So in za ku lura house ita H in capital ce, shi class name ɗin dole ya fara da babban harafi, sai ka sa column, sai ka sako. So a nan ne za ka bada abin da ke cikin class. A baya in za ku tuna mun ce a cikin class abu guda biyu ne, akwai properties, akwai functions. Properties su ne kamar yanzu na dawo kan baya kan wannan slide ɗin namu, za ku ga ya fito, kun ga gashi nan ƙasa, kun ga mun ce class yana da abubuwa guda biyu, yana da properties kuma yana da function, mun yi bayanin su baya. So properties din su ne zaka declare with variables, sannan so functions kuma mun san yadda zamu ga yadda ake sa su. So bari mu je kai tsaye tun nan mun gan su. So yanzu sai in ce yana da variable mai suna room, sai in ce a sa mata abu. So amma yanzu zan ce a sa mata abu empty saboda bamu san ko me ke cikin ta ba, bamu san gidan ya ɗaki nawa bane ba. Kun za ku tuna wannan zanen gidan ne, ainihin object in gidan shine ainihin gidan da za a gina. So yanzu kun ga wannan zan iya bar shi haka. So ko kuma yanda mutum ya zaɓa, sai kuma size in gidan, wannan duk su ne abin da ake magana na properties kenan. Shi ma za ka iya ba da shi value ko kuma ka bar shi empty for now. Ko kuma sai menene, sai idan yana da color, kana iya ba shi wani color ya kamata a shafa mai. Idan red ce ko blue ce kana isa nan cikin wannan quotations din nan namu, wannan kenan. So wannan su ake kira properties. In gida duka abin da yake da shi za ka lissafo, sai ka lissafo walls, menene da sauransu da sauransu. So abin da ake kira properties kenan. Wannan su ne properties ɗin class namu. They can be more than this, but this is just a sample. So idan kuma ka gama da wannan sai ka zo functions. Functions mun ce mutum zai iya buɗe ƙofa, mutum zai iya kunna fitila, mutum zai iya aikin da za ka iya yi a cikin gida, su ake kira functions. So yana aikin rubuta function za ka sa def ne, wato you are defining your own function. Mu za mu yi defining shi da abin da take nufi def. So kana iya cewa yanzu alal misali do, right? Sai ka buɗe bracket ka kulle, sai ka sako ƙasa, sannan in ka sako ƙasa za ka sa kamar komi za a yi. Alal misali ko ban so ya wahala yanzu, so ina magana nan gaba sai ko in sa print, a cikin print in sa open, ƙofa buɗe take ko something like that, ko close, right? So wannan kenan. So idan na sako na ƙasa, wannan ina iya ƙara defining wani function ɗin, sai in ce def, sai in sa maybe light, sai in buɗo bracket ina don ya zama function, sai in ce amma printing, in na ce amma printing, sai in ce amma printing whether light in is on or up. So kun ga cikin normal simple muke ɗaukar shi, sai in sa mera samu ita on. So idan ya mara wannan printing on kenan fitilar kunna take. So akwai wasu kuma da muke kira su na zamu initializing ko kuma getting abin da properties suke ciki. Akwai function da zamu ci def, sai in ce kamar misali get rooms, sai in ce a buɗe bracket in sako na ƙasa, sai in ce return. Shi wannan ba printing ne, yana ma returning ne, za mu yi bayanin shi nan gaba kaɗan. Sai in sa self dot rooms. So wannan self nake so in bayani. Self tana nufin wannan a takaice, wannan na sama wanda kake yanzu. Mun san cewa class yana iya having many object. So wannan rooms din nake nufi dan ce mata self. A Java ko wani other programming yawanci ana using this. So muna a Python muna using self for that. Rooms yana nufin wannan rooms din da na yi idan ko goma aka sa nan ciki. So idan na kira wannan function din, za ta mai domin goma nan saboda ita na ce a mara returning. Abin da return din take nufi kenan. Wannan da step din kun gane abin da take nufi kenan. Wannan kenan da ake sama shi take nufi. Na ƙara defining kamar yanzu ina so in san size in gidan, na isa
in rubuta defining wani function wanda zai inga bani size da na kira shi zai bani size in gidan da ake da shi. in sa get size alal misali ina sa def get size sai in bude bracket. So ina bude bracket cikin zan sa self a cikin bracket din zan ga zan sa self sai in sako kasa sai na sa shi ma return mai return din size din. So ba amma self zan sa dot size so na yi defining din size zan iya kiranta anan. So wannan shine size din da muke magana, wannan size din in kun ga barka ga shine barka in selecting wannan size din, kun ga na selecting din shi sama za ku ga ya mamaki din shi kenan wannan size din ake nufi da amfanin wannan kalmar ta self kenan ta gane wanne ake nufi da wanda size za a yi ma return. Okay, ta gane. So komai aka aje cikin sa shi za ta yi return. Da na kirawo wannan method din zan ga abu ya hito man, an sa ta hito man, zai mai return abin da ke cikin size. So ku bi mu nan gaba don mu gane yadda za mu ci gaba da build din wannan class namu. So mun gode.